Daga ranar 7 ga watan Oktoba zuwa yau, Isra'ila ta jefa bama-bamai da manya-manyan makamai masu linzami, wanda nauyin wannan bama-bamai da Isra'ila ta harba zuwa cikin Gaza ya fi nauyin bama-baman nukiliya guda 3. Wannan shi ne labaran namu na yau. Barkanmu da kasancewa da ku. A yau Asabar, 6 ga watan Janairu, shekara ta 2024. Idan zuwan ku ne na farko a wannan channel namu, ku daure ku danna alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Sojojin Isra'ila sun harba makamai masu linzami fiye da 45,000 tare da lugudan bama-bamai masu nauyin ton 66,000 a yakin da take yi a Gaza, a cewar ofishin watsa labarai na gwamnatin Gaza. Jiragen yakin sojojin Isra'ila na mamaya sun harba makamai masu linzami fiye da 45,000. Wasu daga cikin bama-baman kowane guda yana da nauyin ton 2,000 a har-haren ƙare dangi da Isra'ila take kaiwa a yankin zirin Gaza. Nauyin bama-baman da sojojin Isra'ila suka rika harbawa a zirin Gaza ya zarta ton 65,000, wanda ya fi nauyin bama-baman nukiliya guda 3 da aka harba a Japan. Ofishin na gwamnatin Gaza ya ci gaba da cewa kashi 2 cikin 3 na hare-haren da Isra'ila take kaiwa a zirin Gaza tana kai su ne akan gine-ginen gidajen mutane, asibitoci, makarantu da kuma mafaka ga 'yan gudun hijira. Mafi yawancin wanda ake kashewa kuwa mata ne da ƙananan yara. Ku ci gaba da kasancewa da mu a ASD TV. Idan kuna kallon mu a shafinmu na Facebook da kuma TikTok, ku daure ku yi following ɗinmu. Idan kuwa kuna kallon mu a YouTube channel ne, ku daure ku danna alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku dama duk sanda muka ɗaura sabon shirin mu za a sanar da ku kai tsaye.